sadar da zumunci. Yanzu sadar da zumunci ya kusa tafiya a hankali, ba waɗanda ke tasowa yanzu ba san yadda zumuncin yake ba ma. Sun tashi cikin wani hali ne, wani hali ne mai wahalar a fahimci zumunci. Zumuncin da ke da ƙarfi yanzu shine kungiyar siyasa. Kungiyar mu daya muna samun kudi ciki, wanda yake kaza nawa ne, wanda yake kaza nawa ne, amma gogonsa ya kumbonsa menene baffansa kawunsa menene da menene ba ruwan shi da wa'annan. Waɗanda ake hada business ana samun kudi su ne zumuncinsu, su ne yan uwansa. Amma dan kanin mahaifinsa, wan mahaifinsa, kawwan mahaifiyarsa, yar mahaifiyarsa, wannan kawwan mahaifiyarka da gani ko yar mahaifiyarka da gani, a lokacin da aka haife ka ita su suka tashi za su je ganin ka ma a yi tuntube takalmi ya tsinke, a je a fi menene da menene, a je aka yi komai har ka zo ka girma ka samu kuɗi ka zama wane. Shi ya zama daga kai wacce ka ɗauko kuna kashin kuɗi a lokacin da aka haife ka ita ba a haife ta ba. Da lokacin aka nuna ka gudu, da ta kai aka nuna ka gudu za ta yi. Sai da aka yi wahala da kai aka gama ka zo ka zama abin da ka zama, to sa'an nan ta zo kuka zo kuka hadu. To shi yasa ita tana da hakkinta, iyaye suna da hakkinsu, ƴan uwanka suna da hakki a kanka. An fahimta? Wa sallu wan nasu niyam. Ku yi sallah halin kasancewa mutane suna bacci, sallar dare kenan. Tadkhulul jannata bi salamin. Za ku shiga aljanna da aminci, cikin aminci insha Allah. An fahimta? Yanzu an ce za a sadar da zumunci, ya za a yi ta ina za a bullo? Yara ba su san wa'annan ba, fi sabilillah ba su san wa'annan ba. Yara sun tashi shi su ma suna cikin duk wani yaro yanzu da gani shi ma abubuwan da ke gaban shi sun ishe shi. Ba ruwan shi duk da a gida wannan zai shara, wannan na da kaza, wannan na da kaza. Yanzu ƴaƴan ba su da wannan. Abin da yake hannun shi wayarsa, za shi wajen kaza, za shi wajen bal, za shi makaranta, za shi komai. Duk abin da zai sa ya samu albarka ba shi kansa. Sai da shi yasa abin da ake hango musu zuwa gaba akwai hatsari, akwai wahala da za a zo a gaba. Yaro zai tashi ba abin da yayi na ya samu albarka. Gashi ne yana faruwa. Ba iyayen shi za su yi wahala da shi ya shiga makaranta, ya je ba abin da ke gaban shi karatu. Ba ma karatu mai certificate din, ya samu certificate ba aiki. Ya samu aiki ba albashi. Ya samu albashin baya isan shi, saboda bukatunsa sun yi yawa. Tun yana karami ya dora ma kansa abubuwa. Duk yaro yanzu yana son shi ma kowace sabuwar waya in ta zo shi ma ya canza, sabon agogo ya zo shi ma ya canza. Kuma baka kai lokacin da zaka nemi kuɗi ba, to me zai hana su yi sata, me zai hana ayi kaza, me zai hana ayi kaza da kaza. Shi yasa rayuwarsu za ta zo ba ta da albarka a ciki. Aikin da za su yi ƴaƴan duk iyayen su ke musu wahala, a nuna min wahalar da suke yi ma iyayensu. Rarrashin shi ma kake kare zo yi ma sata ya bata, kare je sata ya bata ma suna, kare je sha ta babu ya bata ma suna, kare je sha shisha ya bata ma suna. Rarrashin su kake yi. Amma su je masallaci ko su yi abubuwan da za su samu albarka, su yi ma iyayensu hidima, wannan ya share wannan ya ma uwarsa aiki, a wannan ba shi gaban su. Allah suke su fita su je. Duk abin da uwarsa za ta faɗa masa akwai takura. Duk abin da uban shi zai faɗa masa akwai takura. Kuma haka ne, akwai takura ne. No, akwai bambanci tsakanin abin da yake ibada da abin da yake ba ibada ba. Shi yasa ka dauki alkur'ani ka bude, sai ga yana baka kiwiya. Amma ka fito da wayar ka bude, za ka yi duk abin da ke, saboda akwai bambanci. Wannan wasanni ne, kana buga wayan za ka iya yin komai ba ruwanka. Alkur'ani ko ka dauka fa kana taka tsantsan ko kar menene da menene, ba haka bane ba. To wannan ibada, abin da ake cewa ibada shine nauyi, at-taklif, nauyi. Kuma duk zuciya ba ta son nauyi. Kuma dole nauyin sai an sauke nauyin tukun a samu shiga a wajen Allah madaukakin sarki. To shi yasa iyayensu za su dame shi ne, tashi kai sallah, tashi ka je masallaci, tashi ka share waje, duk taklifanci ne, ran shi baya so. Abinda zai je bakin titi su hadu da yara suna ta hira, suna ta shakenci, suna ta shewa, ya fi mishi daɗi. Shi yasa abinda za ta kura mishi gida awa 6 a koya masa, in ya fita je waje minti 30 an warware wannan duka, an shiga wata harkar daban, sai ya zo gida kuma ya tuna.